san da bincike duk sani mai shehin Muhammadu Tijjani ummul khairi ne nake miki maula. Dole na buɗe shafi na baitoci gudun umma
kanmu mamayar duk kunci. Ainil hubbu zara ujenci, banda kamar ki billahi ya faslul fasila. Umar ke kwarai ba mu ba wahala, jin daɗin mu ke ta manzan Allah. Shalele Habibu sirrin Allah, ni fa da ke nake buya ainil kamala. Ya sai da ya Fadima muke so, Batula uwar gidan Ali sadauki. Ya magurar mukamai uwa ga Hassan, baki kwatantuwa ta hanyar tinkin. Na rike a kullum na gefe sin, katon kaunu karkaf ki huta launa bila. Za mu tsaya ainihin cikin baitinki, ki ƙara tsaya wa 'yan bahrul madhinki. Mu zamto masu cewa da zancenki, in muka ce ya zama keti kurum dalila. Mashayar mu inda muka yi man gaske cece mu, ka nasare mu dukkanin mai mu. Alƙalamin nisa'u bahrul madhi jimla.